Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa ga ci gaban hikayen Sarki Sivana. Ko kaɗan sarki bai ɗauki waɗannan sharuɗa a bisa wasu abubuwa masu sharaɗi ba, don haka nan take ya amince. Abin da yake hangowa kawai shine zai taiɓe raɓari ne, wato zai ƙure ƙaryar wannan mahaukaci. In ya so sai ya gallaza masa da azaba mafi muni, ta yadda al'ummarsa za ta ƙara jin tsoronsa. Da yake kuma sarki ne wanda yake sa gabansa a duk inda yake so, sai ya kasance babu ɗaya daga cikin wazirinsa wanda ya ce masa kanzil a kan cikin waɗannan sharuɗa. Sivana ya zauna a kan karagar sarki, a halin yanzu shine sarki, domin kuwa duk dakarun sarki umarninsa suke jira, ba umarnin sarki Alkandurus ba. Sivana ya dubi taron jama'a ya ce, ya ku jama'ar Andalus, da me na yi kama yanzu? Mutane suka ɗauka gaba ɗaya da cewa da sarki. Ya ƙara cewa wannan fa da me ya yi kama, yana mai nuni da sarki Alkandurus. Mutane suka ƙara cewa da mahaukaci. Sai ya kalli sarki Alkandurus ya ce, wannan shine aikin da Allah mai iko ya aiwatar da hannunsa yanzu. Sarki ya zamo mahaukaci, mahaukaci ya zamo sabon sarki. Sarki Alkandurus ya yi tsaki, ransa ya ɓaci saboda abin kamar ya zo masa da ƙasƙanci. Sannan ya dubi Sivana ya ce, to yi sauri ka cire kayan ka dawo nan, waɗannan kayan sun ishe ni da tsami. Sannan kuma idan ka kasa bani hujjar maganarka da inda ka samo amsar, na rantse sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Da faɗin haka sai ya yi kan karagar da nufin ya hankaɗa Sivana da ƙarfin tsiya. Ai kuwa nan take Sivana ya daka wa dakaru tsawa, ya ce, ku kama shi, ku yi maza ku kai mini shi kurkuku. Ai duk wanda yake son zurfafa bincike a cikin lamarin Allah, hauka da ƙasƙanci ne makomarsa. Ai kuwa ala dole suka amshi umarnin sabon sarki. Tsohon sarki tun yana a shari'a har ya dawo yana magiya, amma ina, bakin alƙalami ya bushe. A nan take ya fara fahimtar kuskurensa. Sabon sarki ya yi jawabi mai ratsa jiki ga al'umma, ya yi musu nasiha da gaskiya, adalci gami da zama lafiya. Daga nan kuma aka ɗaura aurensu da Gimbiya Silvaniya. Da yake Allah shi ne mai yadda ya so, a lokacin da ya so. A dare ɗaya Sivana ya zamo sarki mai cikakken iko kuma ƙayatacce. Shi kuma azzalumin sarki ya zamo mazaunin gidan Jurun. Abinka da mai ilimi, sarautar sarki Sivana sai ta sauya, ya kawo tsare-tsare masu kyau na adalci, ya haramta cin hanci da almundahana, ya kuma yi umarni da a rage ɗumbin harajin da talakawa ke biya don sauƙaƙewa gare su. Wannan ya sa nan da nan ya samu farin jini. Lungu da saƙo sai waƙoƙi ake rera masa na yabo, gami da zambo ga tsohon sarki. Yan uwa ku biyo mu a ci gaban sauran labarin mu ji yadda aka kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.